A wani mataki da ake ganin na martani ne na hasarar manyan jami'anta, rundunar sojojin Najeriya ta ɗauki wannan mataki saboda zargin da suka yi wa wasu mazauna unguwar da ake kira Charlie 2 da rashin bada bayanai kan motsin 'yan ta'adda har ma da zargin haɗa kai da ma ɓoye su. A ranar Talata, sojoji sun fara ƙonawa da rushe wasu sassan unguwar, suna mai cewa hakan na da alaƙa da matsalolin tsaro da kuma zargin da suke yi cewa yankin ya zama hanya da 'yan ta'adda ke bi wajen gudanar da ayyukansu. Daga bisani an dakatar da aikin na wani lokaci bayan shiga tsakanin manyan shugabannin sojoji, inda aka tsara yin tattaunawa da shugabannin karamar hukumar Munguno da shugabannin al'umma. Sai dai mazauna yankin sun ce sojojin sun sake komawa suna kona gidajen a daren Talata zuwa safiyar Laraba, lamarin da ya ƙara tayar da hankula kan yiwuwar gazawar ƙoƙarin sassauta rikicin. Wannan lamari ya jefa al'umma cikin fargaba, inda wasu mazauna yankin suka rika tserewa domin tsira da rayukansu, yayin da ake zargin an lalata gidaje da dukiyoyi da dama. Malam Musa wani ne da rushe-rushen ya shafe shi, ya min bayanin abin da ya faru. Mun ga tashin hankali sosai. Sojoji sun shiga sun ƙona mana gidajenmu da kayanmu, ba inda za mu kwanta, ba inda za mu zanna. To ya kamata gwamnati ta tallafa mana kan cewa ta bi mana kadinmu akan abin da aka yi mana. Gaskiya ba da gaida ba dalili, bai laifi ba namu ba, an zo an ƙoƙona mana kaya, ba mu abin da za mu shimfiɗa, ba mu da abin da za mu kwanta, haka ma kwanan tsaye. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bani adama sun yi Allah wadarai da wannan mataki da ake zargin sojojin, wanda suka ce hakan zai ɓata dangantakar da ke tsakanin al'umma da jami'an tsaro. Comrade Sumayya Sani, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Arewa Human Rights Group ce da ke fafutukar kare haƙƙin bani adama a Najeriya. Idan ma mutanen nan zargin su ake yi, a ɗauke su a kai su gaban hukumomi, a ji daga bakin su madadin a ƙona gidajen su. Kamata a ce sun ja mutanen a jiki, sun kulla alaka da su kyakkyawa, idan masu suke su rika basu bayanai na wato wa'innan 'yan ta'adda. Idan kuka duba a baya ai an yi irin wannan kyakkyawar alakar da har ta sa mutane suka shiga taimaka ma jami'an tsaro, kamar shiga civilian JTF, amma kona gidajen wa'innan mutanen zai kara sa su a cikin wani hali ne da ba za su sake da jami'an tsaro ba. Wannan ma kuma shine fahimtar masana da masharahanta kamar Malam Abubakar M. Kareto, da suka ce in dangantakar ta ɓaci zai iya shafar ayyukan jami'an tsaro da yaƙi da ta'addanci. Abin da muke gudu kada su sojoji su je su bata kyakkyawan zamantakewa da suke da su wato abin da ake kira community. Idan aka samu wannan rashin jituwan, yana iya yiwuwa su rasa bayanan sirri a wajen 'yan gari, to wannan gaskiya zai iya kawo cikas a fada da ake yi na kungiyar Boko Haram. Sai dai har yanzu hukumomin sojoji ba su fitar da cikakken bayani kan zargin da ake yi ba, yayin da ake ci gaba da jiran ƙarin haske kan abin da ya faru, inda duk ƙoƙarin da aka yi domin ji daga ɓangaren su ya ci tura. Al-Amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.